Tofa, turƙash, yau ake yin ta a jam'iyyar APC domin kuwa a yanzu ana nan ana taron fitar da gwani a jam'iyyar APC a Igul Square da ke babban birnin tarayya na garin Abuja. Duba da irin al'amarin da ya faru a yammacin jiya wanda hakan ya bawa al'umma da dama da yawa mamaki da kuma matukar ɗimuwa kamar yadda wato shugaban ƙasar Najeriya Janar Muhammadu Buhari ya nuna sanata Ahmad Lawan a matsayin jagora wanda zai wato wakilce shi a matsayin ɗan takarar da zai zama shugaban ƙasa a nan gaba a jam'iyyar ta APC. Ga dukkan alamu dai wankin hula ya kai dare ga jam'iyyar APC mai mulkin Najeriya. Ƙoƙarin haɗa kan tsintsiya ya kusa wargaza 'ya'yanta. APC dai ta gaza cimma maslaha wajen fitar da ɗan takarar shugaban ƙasa na maslaha. A jiya an yi ta samun bayanai masu cin karo da juna game da kowane ne mutumin da shugaban ƙasa ke so a marawa baya. Gwamnonin jam'iyyar dai sun yi taro da shugaba Muhammadu Buhari, inda Mr. Simon Lalon ya ce Buhari ya faɗa musu baka da baka cewa ba shi da ɗan takara. Amma su sun hakikance a cikin masu neman takara daga kudu ne kamata APC ta darje ɗan takarar shugaban ƙasarta. Wato dai mulki ya koma kudancin Najeriya bayan ƙarewar wa'adin Buhari. Wata sanarwar fadar shugaban ƙasar dai ta ƙara tabbatar da matsayin Buhari cewa ba shi da ɗan gaban goshi, kuma bai nuna wani shafaffe da mai ba. Ya ma ci alwashin cewa ba za a ƙaƙaba wa APC wani ɗan takara ba. Gwamnonin dai sun ce duk da yake ra'ayinsu ya saba da na shugaban ƙasa, amma maslahan Najeriya suka duba kan matsayarsu. Ga ƙarin bayanin gwamna Abubakar Atiku Bagudu. Yawancin mutane ake dubi. So abinda muke faɗi cewa ba lallai cewa abinda muka faɗi bai farantawa kowa rai. Amma mutum 13 cikin 14 mu ga ra'ayinmu. Ba mu da ikon tilastawa, ba mu tilasta ba, kuma duk wanda ya ga bai yadda ba muna kira gare shi ya yadda da abinda muka ce. Amma in bai yadda ba sai dai a haɗu hili. Yana yiwuwa kana da niyyar takara, amma ka ji shugabanni na kira ga a yi haƙuri a samu haɗin kai domin a ƙare da abin da zai mutum 23 ba za a zama 'yan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar APC ba, mutum ɗaya zai zama. Tuni dai ɗaya daga cikin gwamnonin APC ya sa kafa ya shure wannan matsaya. Gwamna Yahaya Bello ya yi tsalle ya dire cewa sai an fafata da shi a filin neman takarar shugaban ƙasa na APC a yau.